yanki na na hawaye. Yaushe ne za mu bar hawaye? Whisperski. Mu so juna mutan arewa a yanki na na hawaye. Mu so juna mutan arewa, yaushe ne za mu bar hawaye? Mu so juna mutan arewa a yanki na na hawaye. Da sunan rabbi za na fara cikin ruwa can ka kaji mare. Kayo dan gari kayo ba ƙauye a daji can ka ajiye tsari. Dukkanin rabbi kara shirin makauta masu cinye gare. Ana bin mu ana kashe mu tamkar kwari ko maciji. Mu so juna mutan arewa, yaushe ne za mu bar hawaye? Masarufi sun yi tsada kada ku ce ba kun sani ba. Abin 20 a ce 50 ko mulkin ne ba ku iya ba. Zalunci na kira shi cuta mai shi ai ba zai haye ba. Ana bin mu cikin gidajen ma na ɗauke mu domin zamba. Mu so juna mutan arewa, yaushe ne za mu bar hawaye? Mu zaɓe su a baya sai kuka suke yi, ƙasa muna ta shan wuya ko damuwa suna yi. Najeriya ai ba tsaro sai mutuwa ake yi, tsintsiyar da ba ta shara na san wahala ake yi. Wai za mu sha jarmiya baka wuya take yi, sun ce wasu barayi su ne manyan barayi. Ƙasar muke da fetur a ƙasar wuya yake yi, ko kun taɓa ji su an saci ƴaƴayensu ne? Tsaron da suke ba su ya akai mu ba su ba mu ne, ko kun manta ne mu muka zaɓe su haka ne? To dan dakata ya kuke tsoron magana ne? Ni akan arewa baki ba na rasa raina, gaskiyar batu arewa mu aka raina. In kuna tunanin za mu kyale ku daina, sai dai a kashe mu amma sai mun yi magana. Whisperski. Mu so juna mutan arewa, yaushe ne za mu bar hawaye? Na yunwa ta ishi mutane waɗansu kwasai bara suke yi. Ga yarayen ƙanana na kuka kukan menene suke yi. Suna kukan rashin iyayensu da yayyansu ba sa raye. Da an bi su an karkashe su matansu ga su zauna raye. Da an maida su zawarawa a yanki na cikin arewa. Mu so juna mutan arewa, yaushe ne za mu bar hawaye? Wayyo ni wai ina mijina an ɗauke shi yana a ɓoye. An bar ni da yara 'yan ƙanana suna kuka suna hawaye. Ku bar hawaye, babanku yana a raye. Mu so juna mutan arewa a yanki na na hawaye. Mu so juna mutan arewa, yaushe ne za